أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin damo ga abin da Shafir Gani Annabulis ya fassara a cikin littafin sa Tadiru mujalladi na farko shafi na 225 babu gadi babu da yake magana akan harfin gadi yake cewa idan mutum ya yi mafarkin damo lalle wani namiji ne balarabe amma ko mutumin ƙauye ne yana ha'intar mutane a cikin al'amuran dukiyarsu saboda damo yana iya shiga watan wuraren da aka noma wake ko na makamancin wannan ya ci mai yawan gaske saboda haka wani namiji ne badawiyun mutumin ƙauye arabiyun yana iya jin maganar larabci amma yana ɗan sace-sace ko kuma an ba shi amanar dukiya yana ci wasu ka ce a idan mara lafiya ya gan shi ko kuma in mutum ya gan shi zai rashin lafiya wasu ka ce wani namiji ne wanda yake mal'uni Allah ya la'ance shi kuma gaskiya mummuna ne yana da munanan halaye kuma yana daga cikin dama dabbobin da an taɓa canza mutane halittar su saboda laifi suka koma damo wasu ka ce ai shi damo ɗin nan ganin sa a cikin mafarki wani namiji ne wanda yake mutawahash watan yana zama a jeji shi ɗan tare mu kwanan jeji ne ka dukkan jeji wasu ka ce ganin damo fa wata dukiya ce za a samu wadda take majahuliya ce ba a san ta inda za ta bullo ba Allah shi ke da sani soyan annabi shakamalan awwal adali masanin fasarar mafarki mai domin annabi